kunga mutane in suka taru a cikin mutane akwai musulmi martabar musulmi anni bata kai martabar mu'mini khassi ba martabar mu'mini khassi bata kai martabar musulmi khassil khassi ba martabar musulmi bata kai martabar arifin billahi ba martabar arifi bata kai martabar wali siddiqi ba martabar siddiqi bata kai martabar qudbi fardi ba martabar qudbi fardi bata kai martabar gausi jami'i ba martabar gausi jami'i bata kai martabar sahibul faida ba martabar sahibul faida bata kai martabar khatimul awliya ba martabar khatimul awliya bata kai martabar annabi daya ba martabar annabi daya bata kai martabar manzo daya ba martabar manzo bata kai martabar dayan ulul azmi ba martabar ulul azmi bata kai martabar sayyidul wujud ba sallallahu alaihi wasallam to anan ne zaka gane lissafi duka ya kare in aka zo inda annabi shi yasa Allah ya tashi gaya masa yace masa wala saufa yudika rabbuka fatar ba in muka zo kanka ba maganar lissafi za mu dinga baka sai ka ce ya isa sai ka ce kana da dukkan kuma duk inda aka zo aka ba sai yace ya rabbi zid ummati sai a kara sai yace ya rabbi zid ummati har sai da ta kai inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab sai yace radiyatu billahi rabba kike Allahu akbar Allahu akbar ashe mutane matsayin su ma ba daya bane ballantana kuma waliyai balle a je ga annabawa to kowane mutum ana bashi sakamakon sa gurgurdan matsayin sa in ka kiyarda da wannan ka kalli duniya zaka ga dan dako yana wahala ni faskare yana wahala dan garuwa yana wahala ga su a rana ga aikin duniya sai kaga in suka yi aiki sai kaga an dauko 100 an biya su amma sai kaga wani an kawo shi a ci a cikin AC ya shiga office AC ya dan yi rubuce rubuce ga computer ya gama ya sha juice ya fita wata na ƙarya sai kaji miliyan 3 miliyan 5 matsayin sa ne ba irin nasu ba to kaga idan baka yarda da duniya ba in baka yarda da Allah irin sakamakon sa ba sai duniyar ma kake yarda ka je ofisoshin manyan ma'aikatan gwamnati ka shake su ka ce wallahi ba mu yarda ba muna faskare muna garuwa ana ba mu 200,500 kuna kwashe miliyoyi tsakanin su da gwamnati ne akwai alaka mai kyau to haka su ma waɗannan waliyan tsakanin su da Allah akwai alaka mai kyau shi yasa in ya tashi ba da lada take mulkana su in kana so kai ma ka zama wali kike tunda gwamnati ma ta keɓance waliyanta tana musu albashi mai kyau to Allah ne ba zai ba a waliyansa albashi mai kyau ba haka yi ya ce wa idza fa'ala hasratan kutibat ashra marratin aw aksar ala anna allazi ala yaminil abdi abisa cewa mala'ikan da yake hannun daman bawa wa ya tawalla kutibal hasanati huwa al amiru allazi ala shimalil abdi ya ce amma ku sani mala'iku guda biyu suna tare da mu duk inda muke amma mala'ikan hannun dama shine shugaban mala'ikan hannun hagu فإذا عمل حسنة عمل بكتبها في الهين إذا باوا يعلك تكتشاو أيكي تاكما لأيكا زي تشي ماذا أربوتا تكتشاو غوما وإذا عمل سيئة الآن له يؤخر كتبها 6 ساعات أما إذا مفيه أيكا تمومونا أيكي سي ملائكا هنن دامي تشيو نهن نهبو دالا دا كتاكا كربوتا باشي أواشي دمغاني زي جوبا sau da aka tussan da bawa ya yi sabon Allah ana ba shi awa 6 a gani zai tuba in ya tuba ba za a rubuta masa in bai tuba ba sai a rubuta kuma aka tashi rubuta kwaya ɗaya za a rubuta ya yi amma idan kai aiki mai kyau da ka gama da an rubuta kana gama za a rubuta maka lada 10 in kai mummuna kuwa mala'ikan hagu zai rubuta sai na dama ya ce a dakata ba shi awa 6 mu gani shi yasa a nan ne ɗan ɗari a ya more
kaga dai dan dalila duk laifin da zai je yayi da daddare bayan sallar isha'i ko na'am balle ba ce je yayi laifin ba to da zaran alfajir ya keto akai sallar asbahi ba zai tashi ba sai yayi nazimi istighfari dai salatin annabi dai la ilaha illallah dai istighfari dai kuma yana cin ya zanbai duka shi yayi guda dai kuma ya aje extra 99 ko da wani tsautsayi zai faru to kaga ni ba to kaga daga sallar asbahi wannan 99 suna nan da yar kuskure da an dauko da yar kuskure da an dauko ana yin la'asar kuma sai sake turka dari to daga la'asar awa nawa ne zuwa magriba awa uku ne ba to da an yi sallar magriba kuma zai zauna ya wani istighfari mai karfi guda 30 wanda kowanne guda daya zinubin shekara 40 yake cinye waya da in kai guda biyu zinubin shekara 80 in kai guda uku zinubin shekara 120 ya cinye amma dan dari ka saboda naci baya so a kama shi ranar kiyama sai da yake guda 30 to da ka yan uwa a shiga dari ga yana da kyau hanyar bayin Allah dariqa hanya ce mai kyau wa Allah istaqamu ala dariqati la asqainahu ma'an gadaqa amma akwai charbawa inabtinahum fihi yace malaikan Allah hagu sai yace a jirkinta masa awa 6 la'allahu yatubu ko zai tuba aw yastaghfiru aw yashfa'u fihi abdun min ibadillahis salihin wataqila kuma yayi zulubin bai san yayi ba ko kuma yayi zulubin ya gane yayi ya tuba kafin awa 6 ko kuma yayi zulubin bai tuba ba amma kafin awa 6 ya ziyarci wani wali ya gaisa da shi ko ya masa hadiya ko ya masa hidima wannan waliyin zai nema masa gafara zuwa wurin Allah shi yasa in baka zama na Allah baka zama cikin zuciyar na Allah sai ka zama na Allah amma kai ba na Allah ba kuma baka san na Allah ka shiga uku awi amul khairan hasratan ukhra ko kuma ya aikata wani alkhairi kyakkyawa sabuwa to innal hasanati yuzhibun as-sayyiati kaga can ya saba wa Allah bai tuba ba amma kafin awa 6 ya aikata wani aiki kuma mai kyakkyawa to wannan kyakkyawan zai shafa mummunan shi kuma ko da ba istighfari ba to kaga salatin annabi a cikin kyakkyawan ayyuka akwai kamar shi kaga sai sa ake so a dinga salati kullun zan kudi ina cewa ku rike charbonku ko kun zauna a majalisa ana gulma ana batsa ana tsegumi ana ƙarya da wuya mutun ya zauna majalisa baka ga an yi ƙarya ba ko kuma an yi gulma ko an yi batsa ko tsegumi to ƙarya zunubi ne gulma zunubi ne tsegumi zunubi ne batsa zunubi ne to idan ka dan yi ƙarya ka dan yi gulma ka dan yi tsegumi sai ka dan jajja ba shikenan ba to amma ka zo ka zauna ba sharbi a hannunka kai a dole wai tsoron Allah ka a zuciyarka ko ba ka suke cewa wai ba su rike sharbi da yake su tsoron Allah su a zuciyarka ka tafka ƙarya kai gulma kai ba ka kai tsegumi kuma ka dauki waya kana ƙara wasu laifuka a cikin waya dan Allah da mai rike sharbi kullun da mai rike waya kullun wanne ne fa samun kusanci a wurin Allah abun ba a bayyane ki abun a bayyane shi yasa kullun ina faɗa ce ni wannan magana da nake ba da kowa nake ba da wanda yake neman Allah ne ba mai neman abin da zai ci ba ka sa akwai mutum da shi kullun abin da zai ci kawai ni ina magana da wanda kullun in zai kwanta yana so ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan mutanen ni da su nake magana in har kana da irin wannan tunanin rika charbonka kake wasa da salatin Annabi sallallahu alaihi in ka aje charbin yi in ka dauke charbin yi duk sanda ka dan yi magana ɗaya biyu yi shuru yi Annabi salati sannan ka ci gaba ba mamaki laifi ya shigo cikin zancen da kai baka sani ba amma kana yi Annabi salati shikenan magana ka to haka yake yace innal hasanati yuzhibun as-sayiat
musani cewa kyawawan